Ta masu sauraro, Rishi ce ta zo muku da wani ƙayataccen labari mai suna Ni da Zi. Na fiddo janareta kenan zan tayar don kallon wasan final na yara 'yan ƙasa da shekaru 17 sai ga makociyata ta shigo. Wai tana son kallon wasan nan, amma 'yan wuta sun ƙi kawowa. Ganin shigar da ta yi ya sa ni wata ajiyar zuciya ta haɗu ni yarinyar. Wai ita Zi. Nonon nan sai ka ce manyan balumbalan. Ga wannan kamar kujerar sarki, ya sun komai yaji. Ta sanya wata riga mai bayyana jiki da wani ɗan ƙaramin buje, irin hankaɗin zuru'a ɗin nan. Nan muka zauna kallo, na fara cika baki ina cewa yau mu ne da kofin. Dan ta jahira ta ce, Mali ne za su ci. Na ki amincewa, ina ganin muna da kamar su Lazarus, waye zai ratsa bayanmu. Ga wannan lamba tara namu, me zai hana cin wasa? Sai dai wani ikon Allah, sun ta fara lissafa min ƙwararrun 'yan wasan Mali kamar su Boka da sauransu. Ni ko ganin su nake ba komai ba. Ba a jima da soma wasa ba sai gashi mun samu penalty. Na fara murna ina ganin mun gama cin wasan farko, amma kawai sai ga kifa ya tare. Na yi bakin ciki sosai shine ta fara cika baki, wucin da muka yarda da wannan penalty din bata yarda za mu yi komai ba. Kamar wasa dai, Maliyawa suka dage, suka fi mu rike kwallo. Hankali ya ɗauko a kallo, na ji wani abu mai sanyi na lalubar kirjina. Dubawar da zan yi ashe hannun Zi ne, wurata ta danna danja. Lokaci guda muguwar sha'awa ta tashi. Na dubi kirjinta, bakina yana tara yawo. Kai shegiyar akwai nono. Ta min wani munafikin murmushi. Let's beat. If Nigerian wins, you fuck me. If Mali wins, you give me 20,000. Wai abin nema ya samu, na ce, I agree. Yar baby. Ta ci gaba da shafa mu, muna kallo sai ƙara caji nake yi. Ina ta Allah mu ci abu. Da ya gagara har aka je hutun rabin lokaci. Ina ganin bura za ta ci yara sun yi cin wasa. Aka dawo daga hutun rabin lokaci. Wasa ta fara tafiya yadda nake so, amma dai na zaɓi su fasa riga in fasa duri. Tun ana cikin wasa sai ga lamba tara namu ya fashe ragan Mali. Ne matuƙar murna shegiya Zi. Tun daga nan jikinta ya sanyi saboda ta ga alamar za ta shace. Ta ɗan cika baki, wai yanzu za su rama. Can fa sai ga lamba 7 ya ragargaje raga. Alhamdulillah, na faɗi cikin zuciyata. Duri ya samu, na ce, Zi, let me fuck you. I don't win. Na ta fama da ita, sai da ta ga wasa ya ƙare 2-0, sannan fa wai let me shock you. Sam na ƙi amincewa, ni kawai gashi zan fasa. Ta ce to in tuɓe, na ce ta fara tuɓewa dai. Wai ba za ta tuɓe ba. An kaɗa min buje kawai za ta yi suka. Ni ma na ce jan zip kawai zan yi. Ta yi goho bisa kujera, na tsaya kawai ina kallonta. Ta ce oya, let's go. Na ja zip na zara bura. Ta hankaɗa buje na sa hannu na ja fant gefe ɗaya. Na ta ƙarƙare na tura wa shegiya saƙo. Sai ga da ta ƙwalla ihu. Wani shegen daɗi na ji. Gaba ɗaya na rikice, na kama faɗin Allahu Akbar. Bayan da na farfaɗo, na ga yadda burata ta gwale durin nan. Subhanallah, yarinya ta rikice, ta ji mugun striker. Na fara an gaza wa 'yar banza bura, sai faɗin ash take yi. Ni ko daɗi ma ya sa ban san me nake cewa ba. Na ƙara himma na fara gwatsu da ƙarfi, muka cika falo da ihu. Ni ko sai wash nake fitarwa, sai har zuƙa ni take yi. Na ga jikin yarinyar ya saki, shegiyar har ta kawo. Ni ma dai na ji shegun na zuwa. Na riƙe ta da kyau, tukun na fara gashi da ƙarfin cin tuwo. Wayyo Allah, babu abin da take cewa sai haka. Wayyo Allah, na fesa ruwa cikin durinta. Ta ce oh shit, haka ne da ke cin durin mata Hausawa. Da farko ban lura da abin da take nufi ba, wai ashe ba ta so na zuba mata ruwa cikin duri. Kai sai nan fa na tuna ko kwandon ban ɗora ba. Kuma gazi motar fasinja ce. Ayar ta samu ta gyara zaman bujinta, ban san lokacin da ta yi waje ba. Na yi dariya na ci off Najeriya. Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun ƙa'idatul da dafamu da zarar mun ɗora. Na saka bakina cikin durinta, na fara wasa da belin durin nata. Nan ta fara nishi tana wani irin ihu. Ni kuma kawai wasa nake yi da belin durin, ita kuma sai musu take kamar da ake zarewa rai. Nan na ƙara buɗe ƙafarta, na saka bakina tun cikin durinta ina tsotsar durinta. Wani irin ihu take yi, nan har wani santsi yake ji. Ga ruwa kawai ke fitowa daga cikin durin nata. Ita kuma nishi kawai take, tana wani sosai ni sosai zan mutu. Haba nan na ji burata ta ƙara miƙewa santal har zullo take tana fitar da ruwa. Na tashi na kama hannunta na kwantar da ita.
na haukanta na saka bakina cikin bakinta na tsotse bakin nan sosai na haɗa jikina da nata na ji wani irin ɗumin daɗi. Na saka hannuna akan nononta daidai saman kan nonon ina wasa da shi. Gashi nonon duk sun kumbura suntun sai shaƙi suke yi na yi ta lailaya su. Na sako da hannuna na buɗe ƙafarta na saka yatsana cikin durinta na fara fingirin nata. Wayyo daɗi! Na ji ta saki wani siririn ihu. Na ɗaga ta haba kafin na ankara kawai ji ne an cilla ni kan gado. Na ji ta biyo ni ta faɗo kaina. Ta danne ni tana wasa da kan nonona. Tana lashe min baki. Na ji wani irin daɗi. Ta saka hannunta ta tuɓe min rigan jikina. Tana shafa kan nonona. Wayyo daɗi nake faɗi ina can. Sai ji ne ta saka hannunta cikin wandona ta kamo burana da hannu ɗaya, ɗayan kuma tana matsa min kan nonona. Tana murza shi sosai. Na ji ta fara wasa da balls ina tana juya burana. Wayyo daɗi! Ta kama wando na ta cire min. Wai sai gashi buranan ta fito zandar daga cikin wando. Na ji ta ce wow! Dan ta kama kan buran nan daidai wajen kaciyar burana ta saka harshe tana laso cikin ramin burana. Wayyo ji ne kamar ana soka min wani abu cikin buranai nishi. Nan ta sauko da harshenta kasan burana tana laso burana. Ni ko wani daɗi ya kama ni. Ta saka hannunta kan balls ina tana wasa da shi tana tsotsar burana kamar alewa. Ni kuma daɗi nake ji sosai. Na kama ta na kwantar da ita kan gado. Na buɗe ƙafarta na zamo ta gefen gado yanda zan ji daɗin caccakar dorinta. Nan na buɗe dorin gaba ɗaya na ga har santsi yake yi ya gaji da zubar da ruwa. Na fara tura mata burana cikin dorinta. Haba ji kake tana wani irin ihu. Ni kuma na dage zura mata burana ke yi sosai. Haba na ji ta yi wani irin ihu. Ina tura mata bura tana wani faɗin wash. Na haukanta ina buga mata bura sosai. Na juya ta na haukanta na ji ta rungume ni tana faɗin ƙara soka mata bura sosai. Ita kuma kawai buɗe min duri take yi tana ihu. Ni kuma ina tura mata bura ina saka baki ina tsotsar nononta. Nishi kawai take yi tana faɗin fuck me tight. Na ɗaga ta na kwanta ta ƙara tsotse min burana sosai. Ta hau kaina ta kama burata da hannunta ta soka ta cikin dorinta. Wayyo daɗi! Ta fara buga gwatsu a dorin nan nata. Haba na ji daɗi ya ƙara mamaye ni. Na riƙe ta a kaina. Ni ma na juya ta na yi ta buga mata goho sosai. A haka muka yi minti 30. Na ɗaga ta na tura ta na ce mata ya mu ci gaba ko kin gaji. Ta ce ai yanzu ma aka fara ce. Na ji daɗin abin da ta ce. To na ƙara buɗe ƙafarta na sa bakina cikin durinta na tsotse shi tas. Na kama kan nonon nan shi ma na saka baki na tsotse nonon nan nata sosai. Ita ma ta ƙara kamo burana ta saka baki ta tsotse min burana tas. Haba na ji ta hau kaina ta ƙara soka burata cikin durinta tana buga min gwatsu. A haka muka yi ta yi har kowanne mu ya kawo ruwa. Dama ita ta fara kawo ruwa na shanye ruwan durinta. Haba ni ma na ji burana ta fara zillo. Alama na kusa kawowa. Na ce tsotsar min bura. Na kusa kawowa wayyo zan kawo. Ta kama burana tana tsotse shi can sai burana ta fara zillo alamar ruwa yana tahowa. Na ce ash zan kawo. Har na kawo na juya mata ruwan burana na rungume ta muka faɗa kan gado muna shafe-shafen junanmu muna yi wa junanmu kiss. Gaskiya ran nan na sha daɗin duri. Nan na ga ta yi wani miƙa tare da wani nishi. Ni kuma tuni burana ya ƙara miƙewa sosai. Na ce mata ya akai. Tana juya ta ga burana a miƙe sosai ya cika min wando. Wow! Na ga ta miƙe za ta fita na kamo ta na saka ta jikina. Na ji ta yi wani irin abu. Na sake ta na ce a'a rungume ta jikina kawai ne. Sai na ji ta kwanto jikina. Ni kuma da jin haka na fara ƙoƙarin cire mata doguwar rigar nata. Ina mulmula mata nono. Nan ta fara ihu. Na ji nononta wani irin laushi a hannuna. Na kama kan nonon na fara murza shi. Na ɗaga ta na kwantar da ita kan kujera na ji flat da ita. Ga nonon nan sun kumbura suntum sai tsini. Na kai hannu na kama su kansu. Na riƙe su a hannuna sosai na sauko ƙasa da hannuna na zare mata fant ɗinta. Na ga durin na nata ya sha aski ya kumbura suntum. Bura kawai yake jira har wani shati ya fito. Ko da na buɗe ƙofar da na ga kan belin durin nata ya miƙe sosai ya yi tsini. Wow! Nan fa na ji burana ya ƙara miƙewa sosai ga shi durin nan nata har wani farin ruwa ya fara fita a cikinsa. Na sa hannu na fara shafar kan belin durin nata. Ita kuma sai ihu take yi tana juye-juye kan kujera. Ni na shafa kan durin nata nishi kawai take yi. Na saka bakina cikin durin nata
na fara wasa da belin durin nan fa na ji ta fara nishi. To masu sauraro, anan na kawo ƙarshen wannan labarin. Domin samun